gaba da cikin wannan taron babu wani dan siyasa nan kare da mulaya karfin hada ai wannan rubu ya musulma a hasken matasan kumbola a kai kasan shi ai billahi aladin ina ga ya maka babu wani wanda zan kare dangulawa kasin zabe na nan kasan kati ba na ku bi sibilillahi da hankalin ka za ka koyi kasin zaban dan kamar bakin ciki wanda ya bani kudi zan fito da shi kana nufin za ka sai da yancin ka yancin ka na ma sai da kan biya kai manya eh mallan kafa kare na mu warfa ba za a yi ba sai an bani kudi amma gaskiya eh a ba gaskiya amma gaskiya ce ba za a kudi ni haka ni haka wallahi sai illa ka kai ni haka dinki ba wani waye kula ne waye na so sai da yanci waye na wani da ga mai gaskiya dan ali dan da ko ko ba waye na waye magana waye waye take yan siyasa nan kaza kaza ba abu da ka ba waye ina fa magana akan yan siyasa ne sai ku zo na akan kwamfuti ba ko da abin yi kuna zage zage yan siyasa eh mana a wannan ku kuna ganin shine abin da za ku yi shi yake zagi to ku tsaya ku ci me yake faruwa akan wannan yake faruwa akan wannan yake yi ba wani ne bulya shi ba san shi ba ma sai shi kawai nake iya haska masa don kumbotsa ne ba ka sani ba alhaji na zuwa dan Allah ban san shi ba wai shi akan alhaji Kiyya Suleiman kumbotsa da kin mata san kumbotsa kuke ba da fashi gida da ake gina a tsauni na marayu shi ya gina gwamnati ce shi ka san da cewa sabon gidan da aka yi da cikin sabon da tsanguwa shi ya yi gwamnati ce wannan rubun ya mini shi ya aikata wannan aikata yayi wannan aikata ya ban ga sunan sa ba ga baya gona marayu ma shi bai bukatun yayi aiki a ce shi ya yi bai bukatun mu ana bai eh a kama kafin ka da ruwa shi yayi mana gwamnati da kuma wani rubu ya kira ni ya dauki miliyan 3,500 ya ce aje ai miki aiki bai bukata kowa ya sani aka kwanci a cikin wannan ma na fito ne saboda kadimin da kuke me ya kamata ku yi fa abin da yake ba ku saka in ya mai da abin da ya saka in ya buwa hatta ya fadi ko ta tamu wanda yake ku tamu sai ku ku tamu ce da kai amma ba da tsiya ba sai ku ko ko sai ku ko ko muna da wani rabin da ya musu ma hasken matasan ku correct ba ga dai indo da kake musu saba din na wai kai me ya ka taba ma ware ni tun an ce mata dan wasa ai an ga ya ma ko ni ya ga mun komi tun da yake mai ke talakawa iri na ai an ga mun komi yanzu ma ni gidan shi zan wai dan galadi ma daga saka ke wallahi ah wai kai ma ne ko